dangwala mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun gaddattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da gaske ne shugaban ƙasar chadi kashe shi aka yi. To mai sauraro, yi ma ƙarshen bidiyon domin jin dukkanin yadda aka haɗa tugun da aka kashe wannan bawan Allah. Amma kafin nan ka dangwala mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun gaddattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. A yanzu ne muke samun wannan labarin da ɗumi-ɗuminsa na mutuwar ko kuma in ce muku na kisan wannan shugaban ƙasar Chadin wato Idris Debi, inda labarin ya zo mana tun daga wata majiya inda aka turo mana labarin muka saurara. Da aka mai sauraron mu kafin kaiwa ka kai gajin dukkanin yadda aka kashe wannan bawan Allah da irin tukun da aka haɗa karkamanta. Ka dangwala mana subscribing ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun gaddattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban ƙasar Chadin an bayyana cewa bayan wani atisaye da suka fita wato inda suka fita tare da sojoji, inda ake bayyana cewa shi wato shugaban ƙasar Chadin Idris Debi bayan sun fita da wayannan sojojin abin ya riske shi inda aka samu wasu miyagu ko kuma in ce muku 'yan kowa ya san da cewa 'yan ta'adda dai ba sa son zaman lafiya, sannan kuma ba sa so a dinga zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda aka samu wata sanarwa daga bakin shugaban rundunar sojojin inda yake bayyana cewa shugaban ƙasar Chadin ya rasu ne tun bayan lokacin da ya samu wasu muggan raunuka a atisayen da suka fita tare da sojoji, inda daman kowa ya san da cewa shugaban ƙasar ya saba irin wannan fitar tare da dakarun sojojin ba kamar shauran shugabannin ƙasashe da dama ba. Ya rasu ne bayan lokacin da ya samu wayannan muggan raunukan, sai dai a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. To don haka mai sauraro kar ka manta ka yi wa bidiyon like sannan kai mana comment kai share din bidiyon. Mun gode.